Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan zango. Yau dai bidiyon namu zai yi magana ne akan yadda ake buɗe channel, wato a cikin WhatsApp kenan. Na farko in ka buɗe cikin WhatsApp ɗinka, za ka zo gefen inda kake duba status kenan, inda idan ka yi updating ɗin WhatsApp ɗinka za ka sun mai da shi wato update, gurin sunan gurin kenan. Za mu shiga nan kenan. Daga nan za mu janyo, za mu scrolling mu koma can ƙasa. Daga nan ne za mu ga channels ga su nan wanda za ka iya following domin ka dinga ganin update a kansu, da waɗanda za ka iya buɗe cikinsu ma ba sai ka yi following ba. Ka ga abubuwan da suka saka nan kwana 30 ɗin baya da ya wuce, wato ko da ba ka yi joining ba sai yanzu. Sannan kai ma ga inda za ka buɗe wannan alaman plus ɗin kenan. Idan ka danna shi, ga shi nan zai nuna maka in za ka duba wata channel ne kafin ka buɗe taka, kana neman na wani haka da ka sani kana so ka yi following ɗin shi. Idan kuma buɗewa za ka yi, shi ne sai ka danna create. Ga shi nan kamar yadda muke gani, ga shi nan za su nuno maka tsare-tsaren cikin shi. Wato in ka buɗe channel ba za a ringa nuna wa kowa number ka ba. Number ka ya zama secret kenan. Ba wai kowa bane wanda ya following ɗinka zai ga number ka. Ba public abin yake ba. Sannan yanzu za mu ci gaba wato da ainihin buɗewa, sai mu danna continue. Ga shi nan ya kawo mu inda za mu rubuta sunan channel ɗinmu da abin da muke so, da inda za mu sa hotuna da ƙarin bayani game da waɗanda mabiyanmu da za su bi mu a cikin channel ɗin. Yanzu bari mu fara da sunan wannan kenan, sunan channel ɗin namu. Bari mu sa sunan tashar tamu da muke ɗora abun. Sannan sai ga description na abin da za mu sa, yanda idan mabiyanmu sun gani su gane me muke, idan me muka buɗe channel ɗin da sauransu. Ga shi nan kamar yadda muke gani, yanzu za mu saka hoto kenan in muna buƙata, sai mu danna kan alama. Ga shi nan ya nuno mana, sai mu zaɓa daga cikin gallery ɗinmu. Yanzu saboda hoton da za mu saka baya kusa, dole sai mun bi a hankali, wato don ainihin mu gan shi. Wato ga shi nan bayan mun zo kan hoton da za mu ɗora, sai ga shi nan sai mu danna kan shi. Ga shi nan ya nuna mana in za mu rage mai girma ne da sauransu. Ga shi nan sai mu danna done in mun gama saita shi. Daga nan shikenan komai ya saitu, sai mu danna create channel. Ga shi nan yana buɗe mana channel ɗin kenan. Alhamdulillahi, to ga shi nan yanzu kamar yadda muke gani, ga channel ta buɗu. Za mu iya rubuta update a kai, yanda ko da ku yanzu in kuka zo kuka yi following ɗin channel ɗin, wannan rubutun da na yi za ku gan shi wato a cikin abin kamar lokacin na yi shi, domin saboda mabiya su ga abubuwan da aka sassaka tun daga baya. Ga channel ɗinmu nan yanzu ta buɗu, alamar ba mabiyi ko ɗaya kenan. Za mu iya forwarding mu sharing ɗin wa mutanenmu domin su yi mana following ɗin channel ɗin tamu. Ga invite link nan, sannan ga ni nan ni a matsayina na admin, ga abin da suka rubuta mana: you are not visible to followers. Wato ainihin ba za a ringa nuna wa mabiyanmu waye admin ɗin ba, ni ba za su ringa ganina ba kenan. Yauwa, madalla. Saboda haka kada a manta a ci gaba da bibiyan mu a tashar nan tamu, kuma a ci gaba da subscribing. Mun gode.